Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna lafiya da fatan an yi sallah lafiya. To madal Allah karama mai ta mana. Ku kasance tare da mu bisa Niger TV online inda za mu kasance muna su burbuɗo muku labarai kuma inda za mu kasance muna raba darasi na rayuwa tare da ku. Musamman wannan shirin wanda muke so mu fara mai suna arzikin Niger da tarihin Niger. Muka kare da Niger za mu faɗa muku su ma sauran ƙasashe wanda suke makotan Niger tarihinsu kuma da arzikinsu. In Allah ya yarda shi yasa muke kira gare ku kasance tare da mu bisa Niger TV online don samun dukkanin shirye-shiryen. Muna da shirye-shirye sosai, akwai na landi, akwai na mardi, akwai na markredi, akwai na jeudi, akwai na vendredi, akwai na samedi kuma akwai na dimash. Duka kowace rana tana da nata shiri nan musamman kuma za mu kasance muna dora muku su ne kamar litinin karfe 9 na dare, mardi karfe 11 zuwa karfe 1 na rana, haka zalika sauran su ma haka karfe 9 ko karfe 1 na rana, haka za su ci gaba da zuwa har ƙarshen mako. Mai sauraro kai sake a baka labari, insha Allahu ba za ku taɓa rainawa ba saboda muna ɗauke da shirye-shirye nan musamman kuma kowane shiri za mu fara sa mai tallashi tukuna. Gobe ya Allah kare na ranar gobe za a sa tallashi, jibi haka har makon ya kai wanda duk yayi daidai da ranar shi yayi daidai da za a fara shirin, insha Allahu za a tarbi shirin. Ku kasance tare da mu don nuna farin cikin ku na raba basira da kuma tunani da kuma labarai tsakaninmu da ku. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Niger TV online. In baka yi subscribe ba to kai kokari kai, in baka yi abone ba to kai kokari kai, in baka tausa kararrawa ba don samun dukkanin shirye-shiryen da suke iya zauwa to kai kokari kai. Mun gode, mun gode kuma barka da sallah. Allah ya kara maimaita muna tare da ku 100 bisa 100. Mun gode.